Jama'an Allah, jama'an kwarai. A cikin halin da ake cikin nan, mutane ba su daina aiki ba. Kusa abin da ya sa ni ma ina cikin fara'a ne. Zulum na karya maka dan kwali. Zulum na muka barka da Juma'a. Kun ga abin da mutumin nan na yi. Ni dama idan na zo da fara maganan zulum masu faɗa abin da za su ga dama su faɗa ba abin da ya dame ni ba. Ni dai na san gwamnati duk da ni ba yar Maiduguri ni ba, ni ba yar menina na kira shi Borno ni ba, amma zulum gauna na ne, ina faɗe shi na ƙara, kuma mutanen Maiduguri suna tare da ni. Kun ga abin da na gani a yanan gizo jiya. Mutumin nan ba, duk mutanen da suna na IDP wallahi ya fara mai da su garinsu. Na ji baga, na ji aya ban iya kira sunan garuruwan ba, amma na ji baga tabbas. Kun ga gidajen da ya gina musu ba su ma sani ba, suna na cikin IDP camp din nan. Tunda dai daga sama mutane ba wani abin da an yi ba, na gaya muku mutumin nan da kudin gwamnati ne da menene umma mutumin nan ya yi sata fa, ya yi shi da tushe fa, saboda ya sata kuma ya mana mun gani kuma mun shaida. Dama abin da muna so kenan. To wallahi tallahi gwamnan Maiduguri ya yi rawan gani. Da ma hakan nan na gwamnoni ma za su dinga yi. Ni na faɗan nawa ne, ana ci ana rikici yanzu menene ana kiran shi yan sas, yan brutality, yan wane ne. Mutane Allah, mutanen kwarai, mutane na yunwa fa, mutane na ji yunwa. Kudin nan da kun ajiye da ba ku bayar ba ku fitar da shi, abincin da kun ajiye ba ku fitar ba ku ba da shi. Maganan gaskiya, ga bidiyon da muna gani yana yawo abincin mu, an yi aya ku ya ban so in faɗa ba. Abincin mu ya lalace, kuma za a gaya mana wa kuma saboda rainin wayo ma an ce wai an fara raba ne, shine wannan rikicin menene zanga-zangar nan ya tashi. Menene kaji ne da yayanta ko kuma polis ne da dan sanda. Abin da ya faru wata 7 da ya wuce ba ku ba mu abinci ba, sai yanzu ne za ku. Gonan Maiduguri na karya muka hula, na sake na muka gaisuwan Juma'a. Kun ga mutumin nan ya raba musu katifu ga abinci, duk abin da kun san mutum zai shiga gida na daidai gwargwado. Wallahi tallahi ya ba mutanen nan gaba ɗayan gaya muku, duka wayanda an kai su garuruwan su hakan nan ana sauki ana raba da su mai gyaɗa, shinkafa, wane ne na gani. Idan ƙarya nan na yi, mutanen Maiduguri ku fito ku ce mini ba gaskiya ba. Wanda kuma ya ce mini a jihar shi baya tunanin a bashi haron zulum ba, ya fito ya gaya mini. Zulum mai zamani sunan ka kenan. Aya. Ba mu yan Maiduguri kanka, ka fito ka je menene presidency ka ce musu an sace kanka kawai. Na ce wani bayani ne ku da kun sani kuma. Ai ko aina na rantsi da Allah ban hada gonan nan da kowa ba. Barin faɗa da babban murya ne, ina faɗan nawa ne. Yawwa in mutum ya ji zafi ya je ya abin da yake yi. Maganan gaskiya na ce wani bayani ne ku da kun sani kuma. Zulum kamini bar mama kamini